Malam muna suka ga mana sunan Fankada. Sunan Fankada Hausa? Farfela mu da muke kiranta. Farfela kana nufin farfela kenan? Eh, haka muke kiranta. Malam muna suka ga mana sunan Fankada Hausa. Filfilwa. Filfilwa kake nufi kenan Fanka sunan ta filfilwa? Eh, sunan ta filfilwa. Malam muna suka ga mana sunan Fankada Hausa. AC kenan. Kana nufin AC kenan? Iska kenan. Sunan Fankada Hausa. Mafarki kenan. Mafarki kenan nufin mafarki kenan Fanka? Eh.